السلام عليكم. كمان يندي شيني شي ونن عند ذا الاناليسيس شيني وني شيني كوشنير نادوكو تا سينسات او ونن فورمات شيني a cikin kwashaniyar za mu dauko kowace kwashaniya sai mu duba option dinta inda option din duk option din da aka dauka wannan option din za mu bashi b za mu bashi 1 misali a h akwai option guda 1 2 3 4 5 to kwashaniya number 1 sai muka duba wanda ya amsa yana tsakanin shekara 36 ne zuwa 40 sai mu tafi question gender namiji ne yana da aure civil servant ne wannan maimaici ne yes haka mun gama da kwashaniya ta farko sai mu tafi number 2 a number 2 shi kuma wanda ya amsa yana wannan shekarun shi ma namiji ne amma shi ba shi da aure secondary yana harkar noma mun gama da question 2 kwashaniya 2 sai kwashaniya 3 ta uku takarda ta uku shi kuma wannan yana da haka sannan namiji ne shi ma yana da aure tertiary sannan shi ma civil servant ne sai kwashaniya ta hudu shi wanda ya amsa wannan yana nan amma mace ce tana da aure iyakacin ta secondary self employed ce yawwa wannan mutum hudu kenan kwashaniya ta hudu sai ta biyar wannan namiji ne shi haka order inda aka gana shigar duk inda duk kwashaniya za mu duba question duk inda aka yi mana ticking za mu zo mu duba option din a nan sai mu sa 1 inda ba a yi mana ticking ba ba ruwan mu da shi yanzu mun yi na mutum goma let's say za mu yi tunda practical muke mun yi mutum goma an sa mutum daya mace ce kuma single ce sannan tunda tayi primary bata kara wani karatu ba sannan order sai number 7
haka. Karatun wacce ce ita ma mai ita wannan tana da aure, ta kai matakin tertiary institution, tana ma'aikaciyar gwamnati. Babban mutum ne, sai kushiniya ta tara, shima alfahari ne ke. Sai mu je ta goma, wacce ce ta yi aure ta fita matakin karatunta ta shi oda. To yanzu ga shi nan mun shigar da data na kushiniya guda goma, yanzu yanda za mu yi shi ne za mu yi counting ɗin duk inda muka sa one, na farko shi ne sai mu yi amfani, sai mu zauna sai mu yi amfani da formular count. Daga nan zuwa nan ka ga count iya mutum biyu ne suka sa cikin kushiniyar guda goman nan, mutum biyu ne kaɗai suke da shekaru daga 18 zuwa 25, sai mu yi dragging haka duka sauran. Yanzu kowanne option kuma kowacce question mun fitar mata da yawan selection da aka yi, inda mun yi haka sai mu zo. Tunda mun yi haka sai mu dawo. Wannan questions ɗin mun matsar da wannan zuwa can ƙasa. Saboda za mu yi expression a sama. Ga shi nan yanzu sai mu ɗauko wannan total ɗin mu na namu na ƙasa, sai mu ɗauko shi haka. Sai mu copy, kai copy, sai mu koma sama, sai mu yi paste. In muka zo mu yi paste ɗin shi sai mu zo nan.
Okay, facing. Sai mu right click, sai mu danna wajen nan value din nan. Kaga nan bobin sun da abin da muke nufi a question 1H akwai mutum biyu waɗanda suka amsa daga wannan shekarun zuwa wannan shekarun. Sannan wannan wannan option ɗin mutum uku ne, sai haka wannan option ɗin mutum biyu ne, haka wannan option ɗin mutum uku ne. Da haka daman question ɗin yana nan guda goma ce, sai mu zo mu yi total a nan wajen. Idan muka yi total, idan ya bamu yawan question ɗin nan to aikin mu yana da kyau. Ta yaya za mu yi total? Sai mu ce is equals to sum. In ka yi sum, sai mu zo mu haɗe haka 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 kai haka, sai mu danna enter. Ka ga goma kenan, ko ba haka ba ne ba? To, haka su ma sauran wannan. Wannan za mu ce is equals to sum. Is equals to sum. Sorry. Sum. Kaya goma shi ma ko? Sai wannan shi ma is equals to sum. Shi ma wannan sai equals to sum. Shi ma wannan cika goma, sai the last one. So, mun gama da wannan. Yanzu me ya rage mana? Sora percentage. Kiran wannan variable. Variable. Su ne variable ɗin. Sai wannan line ya zama frequency. Frequency. Sai wannan ya zama percentage. Ta yaya za mu nemo percentage? Ga ta yanda za mu yi. Ga ta yanda za mu yi. Ta yanda za mu yi shi ne, sai mu ce is equals to yawan question ɗin mu guda goma ne, sai mu ce wannan two divide by 10, sai mu ce times 100, sai mu danna haka. Mun yi haka ko? Sai mu yi dragging ɗin sa da dukkan su.
Nan swimming diving. Sana ke gogewa total ne. Ashi nan ko ina nan mun fitar da percentage. Sai shi ma nan percentage ɗin nan. Wannan percentage ɗin shi ma sai mai swimming ɗin sai in ya bamu 100% aikin mu ya yi, in bai bamu 100% ba aikin mu bai yi ba. Sai mu dawo nan, shi ne haka. 100% aikin ya yi. Kara. 100% yes. Sai mu ƙara. 100% aikin ya yi. 100% aikin ya yi. Aikin ya yi yes. Yanzu mun fitar da frequency, mun fitar da percentage. To, yanzu idan muna son fitar da mean, medium, severance menene, akwai hanya da za mu iya bi. Sannan in za mu fitar da chart, ga hanyar da za mu bi. Hanyar wajen fitar da chart shi ne, za mu yi amfani da percentage, 100%, sai mu zo, in muka yi highlighting ɗin percentage ɗin, sai mu zo nan wajen insert chart. Ga shi nan, chart ɗin ya bamu percentage. Za mu canza nan wajen sai mu ce H. Sannan wannan ɗin scale ɗin mu muna so ya zama based on 100%. Sai mu yi haka, ka danne shi sosai. In ka zo sai ka zo, ka ɗan maximum, ɗan fix, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai sorry, sai ka yi haka. Yanzu ya koma based on 100%. 100%. To, in ka ga dama, wannan za ka iya cire shi. In ka ga dama, za ka iya juyar da abun, ko ya kalli can, ko ya kalli nan. Sannan akwai format kala-kala. Ka ga, ka danna wannan, ga percentage ɗin nan ya rubuta ma ga, sannan ga abun da yake ga yanda yake on bar, nan kuma yanda yake a rubuce. To wannan shi ne yanda, hanyar da za ka yi. Duk sauran haka su ma za ka yi mishi. Kamar wannan, kamar na wannan, na gender shi ma. In za mu yi mai, sai mu zo nan, bar chart, ka ga, ina so mu canza, ya zama based on 100%, sai mu yi haka, sai mu yi haka. Shi ke nan mai da shi 100%. Muna son mu ƙara ringa ganin abubuwa, ga shi nan kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Amma ni ina amfani da wannan. Ga shi nan, nan sai, nan sai mu sa gender. Mun ga wannan bar chart ke nan. Za mu tafi na gaba, marital status. Ina so shi kuma za mu iya yin amfani da wani. Na gaba ga pie chart nan, za mu iya yin amfani da pie chart. Kun gani? Pie chart. Number one, number two, number three, number four. Kun gani? Haka na gaba. Idan muna so, za mu iya yin amfani da wani chart ɗin. In yi amfani da chart, can column ne, za mu iya amfani da bar chart. Ga shi, ga yanda yake. Za mu yi shi ma, za mu iya canza shi, kuma 100%. To, wannan shi ne yanda ake haɗa shi. Sannan idan ka so, ta yi maka analysis na abubuwa da yawa, nan ɗin dai.
Sorry. Shine zaka zo kai highlighting din kai highlighting din abinda kake so tayi ma analyzing. Za mu ce ina so tayi mana analyzing din frequency. Za mu yi amfani da frequency wajen analysis. Sai mu ce haka. Wajen analysis sai mu zo mu sa course ɗin mu akan total. Idan muka yi haka sai mu zo wajen data. In muka zo wajen data akwai sai mu zo nan data analysis. To a data analysis ɗin akwai kala-kala waɗanda sai wanda ka zaɓa. Amma ni da wannan nake amfani sai ka danna nan descriptive statistic sai ka danna okay. In ka danna okay zai ce kai highlighting ɗin inda kake so kai analysis. To inda muke so muyi analysis shine a can sai mu koma can. Daman nan batayi nan ba daman gashi nan sai mu ce tun daga nan tun daga nan ka ga yana rubutawa daga B4 zuwa F4. Nan muke so. Sai mu danna nan muna danna nan sai mu ce a ina muke so ta rubuta mana. Sai muka ce muna so ki rubuta mana wannan analysis ɗin a ƙasan aikin kamar muna so ki rubuta mana shi a nan wajen. Ko ba haka bane? Sai mu to kawai sai mu danna haka. Yes ka ga komai ta cire mana shi. Ka ga ta fitar mana da mean ta fitar mana standard deviation standard error medium mode standard deviation simple variance Curtis skewness range minimum. Gashi nan komai da komai ta fitar mana da shi. Wannan shine yanda ake yin analysis. Assalamu alaikum.